gaskiya. 11 ga watan Oktoba na 1999 bayan an azabtar da ni an dawo da ni inda ake kulle ni a ƙarƙashin ƙasa wani guri a nan Abuja, sai na dawo wani abin alajab ya faru. Inda nake ɗakin ƙanƙani sosai, wurin da nake samun sallama a gaskiya akwai wuya, saboda suna azabtar da ni sai su ɗauki bokiti su ɗauko foto na kwata, sai a lallafta sai a famin ɗan kuri ƙanƙani inda zan iya takura ƙafa ta haka, so ko sallah da wuya. Har aka ɗauke kafin na sallah na, so na zo a kan kuna nake rakabuwa na tsaya. So bayan an dawo da ni da sarka a wuya na, a hannu da ƙafa, to sai wani abin al'ajabi wanda yake ya fi ƙarfin tunanina da hankalina, sai nake jin turare. To gurin ba fitila kuma ƙarƙashin ƙasa ne, ko tafin hannunka kasa haka ba za ka gani ba. To kuma wuya na a ɗaure, sarka a hannuna a ɗaure, an haɗa da wuya, ta hannun an haɗa da ƙafa. To ni haka suke ɗaure ni, an ce masu wai ina jingina abin gowa zan bata. To sai suka shiga azabtar da ni kamar haka. Ina jin kamar wani turare, sai na zaci bayan sun kai su azabtar da ni, an kawo wani mutum wannan ɗakin ne don ya cutar da ni haka na yi zato. Ina jin turare yana zuwa, sai hankali sai bacci ya tafi da ni, ina tsaye akan kuna, a tsaye fa ba wai baran ba gurin kwanta. Kawai Allah abin da ya nuna mu shine annabi Dawud alaihi salam da takobi a hannunsa, amma cikin fushi. Sai yake ka san ni? Kafin na ansa sai ce ni ne annabi Dawud, ni ne baban annabi Sulaiman, ya ce da ni. Sai ya rike kunansa da takobi kamar zai yanke kaina cikin fushi. Ina maka gargadi, kada ka taba yadda ka ji tsoro, kada ka ji tsoro, ya mun faɗa. Can sai ga mota ta taho Fijo Station ko irin ta zamanin da can, da wani direba balarabe da wata mata balarabiya. Sai ta zo ta fito, sai ta durkusa haka, bata durkusa can duka ba da irin rabi da rabi nan ta gaishe shi. Sai ce da ni ka santa, nace ban santa ba. Sai ce matarsa ce, daga yau ita ce mamata. Na gode mata, na gaishe ta, sai muka tsaya. Wallahi wani abin alajab din shine sai ya daga kai sama. Masjid al-Aqsa gaba ɗayansa da ginannukan da ke gefensa duk gashi nan a sama ya taso ya dawo Abuja, kuma ya rufe girman Aso Rock din nan. To daga inda muke ga Abu da House anan ga Aso Rock, to amma ba za ka iya ganin dutsen ba. Sai ya ce da ni da ita mu bi shi mu je ɗakin Allah. To muna tafiya a daidai dab da zamu shiga kofan, sai na farka. To kaga wannan na farka kenan ko? To amma sai kuma wannan turaren ina nan kuma har yanzu, amma yanzu ido na fa biyu, in taba jikina an tabbatar ai yanzu ba mu farke. Ni da turaren ne yana nan. To sun azabtar da ni da safe akan cewa wane ne a cikin ma'aikatansu ya sa turare kuma ya zo nan, ya jawo min fitina. To bayan kwana hudu, shine on the 14th 14 ga watan Oktoba 1999 aka dauke mu aka kai mu Lagos da sunan za a je a kashe. To amma shi ya gargaɗe ni ba wani abin da zai faru. To ganin haka, in na zauna na kalli wannan jam'iyyar da na shiga, hankalin sakon da nake gani a ciki yana da yawa. Kaga ita a ciki wannan tambarin na tauraron annabi Daud shine na bayan abin da ke kansa shine kala irin ta sama, mulki daga sama zuwa ga annabi Adam alaihi salam. To kuma ka duba a tsakiyar kuma cike ita girma ne irin na mejo a ciki. To ba ni na zaba ba, kuma ga mu a ciki, ga hoton mejo a cikin tauraron, ga kuma shudi a baya, kuma ga AA din nan kuma a Christianity Ark of Apostle, kuma ka duba shi a musulunci Allahu akbar AA, in kuma ka duba shi a menene mulki shine amana da adalci. To Allah ne ya yi wa kansa haka mu shiga haka, mu wanda muka tsara ma ba haka take ba. Yawwa, to alhamdulillah. Wanda Allah Mustafa ƙarshe, na san tun ma da Allah ya fito da kai daga wannan ukuba da ka shiga, ka ci gaba da yawo ka zaga a ƙasa, kai ba bakon Najeriya bane da sauran sassa. Wannan ya nuna kwanan nan za a fara ganin ki kana dan zaga wasu sassa na ƙasar nan don ganawa da mutane kan wannan aikin na kamfen na wannan jam'iyyar kenan. Wato ma'ana yanzu mutane na san watakila tun da ma wasu ne ma daga arewa maso gabas suka sai wannan fam ɗin, za a ji ka watakila a arewa maso yamma, a can kudu maso yamma, kudu maso gabas, kudu maso kudu. Insha Allah rabbi. Yawa, to ƙarshe ka ɗaya menene albishirin ka ga waɗanda suke kallon wannan hirin 'yan Najeriya da suke marmarin su dinga jin kana magana? Ga dukkan 'yan Najeriya cikin girmamawa da martabawa, na ƙara godiya da fahimta da suke nunawa daga abin da muke fi sabilillahi. Kuma abin da muke mu ba muna yi bane dan a ce ko mun iya ko wani nuna bajinta, ba mu da shi wannan. Mu matsayin mu na 'ya'ya ne 'yan ƙasa
masu neman haɗin ƙasa, masu neman zaman lafiyar ƙasa, ci gaban ƙasa da haɗin kai na zamantakewa na ƙasa. Wannan aƙidar ita ce muke da ita a jiya, ita muke ciki a yau, ba mu fasa ba. Wannan siyasar ma da muka shiga, dalili shine mun gano cewa akwai abubuwan da za mu iya na ba da gudunmawa na gyara. Don tsakani da Allah an ka dora Najeriya a skeli, to akwai abin damuwa da yawa. To waɗannan abin damuwa wanda yake ya shafi tattalin arzikin ƙasa, mutuncin ƙasa, tsaron ƙasa, da zamantakewar ƙasa, da gurɓatar siyasar kanta ita da kanta, da kuma wani abu na shine na ƙyalewa matalaka ya je ya ji da kansa, da abubuwa na ƙwaya da ake turo wa Najeriya, da abin da ake na shigo da bindigogi nan ta zama kasuwar bindigogi, kuma mutane ake kashewa, wanda ake kashewa kuma talaka ne. Kaga mutane yau sun rasa, duk inda ka ba akwai hatsari, ka bi jirgin sama, ka jirgin ƙasa, jirgin ta kabu ta mota, dukka talaka kullum a fargaba muke. Bai kamata a ce Najeriya tana wannan halin ba. Ni na san in Allah ya bamu wannan amana, na yi imani daga ilimin da Allah ya bamu karami na almajirai, lalle ni na san za a ga bambanci, kuma na yi imani za a ga gyara, kuma fi sabilillahi. Ba kuma zan faɗi wannan tare da alfahari cewa maganar cewa in wani mutum ya samu mulki za ka ga suna cin amana su ɗau kuɗin ƙasa, ko kuma ya almubazzaranci da kuɗin ƙasa, to mu babu wannan aƙidar mu. Shi yasa akwai abin da in har Allah ya bamu za mu furta, kuma za mu sa hannu a takarda. Allah ne shaida, mutane su shaida. Gaskiya manzo Hamza Al-Mustapha na yi tuya na manta da albasa. Insha Allah 2023 shugaban Muhammadu Buhari ya gama mulki kenan. Na san watakila ka gaggamu da shi a lokuta daban-daban da yake mulkin nan, ban ba dai sani ba. Me za ka ce akan shugaban Muhammadu Buhari? Wato shi dai na san halayensa na da shi, na san shi da shi. To amma ka san kana kafa gwamnati, halayen duk wanda ka jawo ka hada su kuma kowa da nasu halin. Na san kowane minista yana rantsuwa, na san kuma duk wanda aka ba wata majalisa ko kuma wata ma'aikata daban, shi ma yana rantsuwar kare tasa. To lalle idan ka hada su gaba daya, lalle rashin sa'ar da ya shine ya samu waɗansu gurɓatattu ne, sun cuce shi, sun cuci kansu, sun cuci ƙasar. Wannan a zaune take, kowanne ɗan Najeriya zai iya shaidan haka. Wato dai shi ya ɗauko tafiya mai kyau, amma watakila wazirai ne ko sahabbai ne bai na aiki ba shi da su. Wannan kowa ya riga ya sani, kowa yaro karami ya sani a Najeriya nan. Don ba magana faɗan gaskiya ita ce gaskiya. Idan ka ɗora gwamnatin nan a skeli daga halayen mutane, daga nasa, ko kuma abu dokarsa, ko kuma a bi amana da suka ɗauka na rike girman da aka ba wa kowannensu, za ka gani alamun cin amana a fili dalla-dalla a ƙasar nan, kowa ya sani. Wanda bayan ƙasa ba har turawa, har mutanen ƙasashen Afirka za ka ga suna misalai da irinsu a Najeriya nan. To wannan irin abu mu a wurinmu shine a lokacin da an mu ne fa, daga lokacin da komai kusantar ka da mutum, saboda maganar rantsuwa aka yi tsakani da Allah, a yi aiki tsakani da Allah, a canja ƙasar daidai da alƙawurukan da aka yi wa mutane kafin a samu mulkin. To mu a wurinmu duk wanda ya zo ya saba haka, komin matsayinsa a ko'ina, to lalle ya san cewa ya bar wurin. Amma ba a tuhume shi ba, in yayi wani abu daban ma ya dawo ya maiwa mutane ko ƙasa haƙƙinta. Wato ƙyale mutane su dinga yin abubuwa ana jin kunyar su na jawo matsala. Matsala babba, saboda rantsuwar da kai tsakaninka da Allah ne. Kuma ka ce wannan ya maka nauyi, cewa tsakaninka da Allah da kai rantsuwar nan ga wane shi babba ne a cikin jam'iyyar, saboda haka ka gwammace shi ka tsorace shi akan ka ji tsoron wannan rantsuwa tsakaninka da Allah. Ni ban ga hakan ba. Shi yasa mutane da yawa ba su yi President Buhari adalci ba. Suna nan kuma tare da shi har yanzu a gwamnatin, amma ka san sakayya ta Allah ce. Wanda Hamza Mustapha, mun gode kwarai da gaske. Mai gaskiya.